cikin ikon Allah wannan ba wa ranka shi dai yana da maganganu masu muhimmanci da yasa nazo da shi dan ka saurare shi amma ICP ka samu ka mai a kafishe shi go haka a'a an fi dani murga mun sace din shi ka kuma shi ko shi okay okay to ba wa Allah barka da Allah bai lafiya da ko Magana gaskiya ranka ya dubi kafin na haɗu da wannan bawan Allah. Na zagaya da bishi iri-iri na kai kukana, na kai karata ba a ansa ba. To amma zuwan da ne nan yadda aka karɓe ni sai tabbatar mun da za a karɓi karata. In Allah ya yarda nan za a karɓa ka kada. Me yake faruwa? Yawwa. I'm not going to be able to do it. Kuma a dau munan mataki a kaina. Holy center. To amma shi tsaya. Tuwon kamar na masara ne ko na dawa. Sai dole sai mun gano ne irin tuwo ne dan mu auna laifin. Maga kuma hukuncin da ya ci. Au. Wato hukuncin ma ya danganta da tuwon da baka ciki. Ai da ma ai. Sai yanzu kaga amsa ne in muka kama ka muka kulle ka. To dole mu je kuma mu gaya maka. In yaso sai ka da sai kai bayyana kanka sai ku tafi tare. Eh wannan hukunci yayi. Yayi. So wannan shine dole ne kai mun kai kamar ka kulle kai yanzu. Za mu je mu gaya maka cewa an kulle ka. In yaso sai ka taho ka zo ka bayyana kanka. Wannan shine. To be mumu. Itin sai dai wise. To. Are mumu ma. Wanda ya tuwo ne. Ina ga dai tuwon tsari ne. Tsari ko to. Sim din ka nawa ne? Sai da alamun na ga kamar akwai dan eh ah yalla ba ina da sun ba da yawa ah ina sani ai na san in ba yawan sun din ba za ka wannan irin fituwar da wannan magana na ka masu ɗan dabaru ba eh kamar guda nawa ne Allah sun uku nake da shi sun uku eh ACP a ƙara mun sun biya dora saboda a samu abin ya balance in yaso sai a huce da shi da wannan ka gane sai a ƙara sa masa abubuwan sa Yaje da kai ne shi. Kar! Yalla bai. Ni gaskiya ba zan bannan gurin ba. Sai an nemo mun dan uwana. Shekara 750 ina neman dan uwana ya zalunce ni. Kuma da zuwa gurin a ce kawai hakurin a tafi da gurin ku. Ranka da dai ai na samu information din dan uwan nashi yana can da wani. Ikon Allah. Yanzu shi dan uwan na yana can har cikin kogi ba na shiga neman sa. Teku ba inda ba shiga ba. To ai kaji yana can. Yanzu duk ne wanda nake mai yana can. Haura teku kuma na nawa. Ku je can yana can. Da je ku ne ku je da shi. Ka je za ka gaisa can. To yalla bai. Amma kaka ga mai kuntu. Ku kai shi saboda sai zai gudu. Eh ba ka lalla kana ganin sa kama shi nan ka da shi yau. To kakka samu da. Ha. A samu shi da Allah. Na gode ka abin nan ka gode ga yawa. Adalla.